gani. Yalla bai likitan ya ce ka shigo za ku yi magana yanzu. To shi kenan makwabcina bara in je na dawo, a akar da ka damu ni ma bara in je kasuwa in dawo. In na dawo sai mu wuce gida tare gaba daya. To shi kenan, na gode makwabcina, sai ka dawo din. Allah ya ba ta lafiya. Amin. Yalla bai mai ya haɗa ku ne har da duka ban ji daɗi ba. In matarka ta yi ma laifi kai haƙuri bai zama aibi ba. Sai ka goda Allah mun shawo kan matsalar yanzu ka yo duba. Ita da kishiyar ta suka yi rigima ba ni ne na yi dukan ba. To raina da ya ɓaci ne na ce su da ku ba dan ji komai ba. Kash ka yi kuskure ba awa mata haka in ka yo duba. Ai na gane kuskuren sharrin shaidan ne dan ba halina ba. Sai dai amarya tana can ban san halin da take ciki ba. Ka san yi ita ma cikin nata ya riga ya girma ba wai ba. Abin yana damuna, na koma gida ban iske ta ba, gashi na kira waya ba ta dauka ba. Ko a wani hali take ciki? Oho. Maganar ciki kake na amarya ta kali ban fa gano ba. Ta samu juna abi ne daga baya baka zo mun duba ba. Wai ka manta nan nazo aka auna su har kai yi murna. Ai a wancan lokacin uwar gidan kace na ta ya nuna. In amarya ta kasan bata da ciki haka gwajin mu ya nuna. Likita idan ko haka ne ta yaya za a yi cikin ta ya girma?